Kai, dakata da Allah, me ke faruwa? Talauci ne ke biyan mu dan buro ban shi. Kai mu gudu gashi nan tafi. Haba mai gida kusan kwanan mu uku gidan gaba mu aza tukunya ba. Don Allah ka fita waje ka gani ko zaka samu muna abin da zamu ci. Kai, na tuno baren ɗanku a zalumin kwano nan nawa wanda na huda ƙasa ne don in rinka cutar masu sai da shinkafa. Me shinkafa nawa sa'in shinkafa? To duk kwano dai abin da muka sai 1,500. Na ji, amma da kwano na zan auna. Ok, to na yadda. Suma har yanzu wannan kwanon bai cika ba? Ai wannan kwanon da kake gani bai cika saboda mushriki ne. Rado Allah sai na ga kowane ɗan iskan mutum ne yake sha min mota, sai na nuna mai ƙaramin iskanci na wawan banza kwatakwanni ba hamagen mutum, sai na ga waye gatanka a nan. Ka fito ko in cin ma har cikin in sassare ka don ubanka na fi ka iskanci, kan yadda nake jin wannan motar har cikin makwalhatun zuciyata. A Rado Allah na fi son ka sha ne da ka shata. Ka fito in namiji kake, ni jago na ya faɗa da mutane kala-kala, sojojin da ni kashe ba su da iyaka wa. Kai bari mana da girman ku kuna faɗa Fulani bari mana. Aradu na Tejo idan ka gana ba faɗan nan to mutuwa ne, kai dai idan kana tsayawa ka kalla in kuma baka iya tsayawa ka kalla to ka wuce ka bamu waje. Ko ni dan Fulani nace ka bari mana. Wallahi ba zan bari ba baba. To kai bawan Allah tun da yake hankuri kai don Allah kai hankuri. Kai babu tun ɗazu an ta raba mu da shi yaƙi bane, wallahi biyo waɗe ni kan hanya ban ma san da shi ba na ɗan bangaje shi, kuma na jiyo na bashi hankuri an ta raba mu da shi yaƙi bane. To kai ɗan Fulani don Allah ka yi haƙuri ka dibi furfuran nan tawa ka raga min. Dattijo in ka girmi duniyan nan ba zan yi haƙuri ba, idan kana iya kallo ka kalla, idan baka iyawa ka wuce ka bamu waje. Ɗan Fulani ka sani fa duk wanda an ka raba faɗa bi bari ba ƙarshen sa ba zai ci riba ba. Idan baka ji bari ba ka ji uhu.
likita da fatan an samu kama direban da ya sha ne. Babu direban da ya sha ka, hannun abokin faɗanka ne, dama wanda bai ji ba zai ji oho. Assalamu alaikum. Kai malam kada ka kora mana mutane, shigo da baya. La gizina sikiral, sakana taltal, sagagata kargata tal matakataka, marabatar laka makamansar, matagal taskamal su korai ne su bai ne, ta kai mana ta kata sun dada. Bil Adama, na san abin da ya kawo ka wurin mu. Dan Fulani, wata yarinya kake so ba ta son ka? A'a. Babanka ne yake takura ma kake son a yi maganinsa? A'a wallahi boka. Shanunka ne suka ɓata kake son a mayar maka da su? A'a. To wai me ya kawo ka wurin mu? Boka kuɗi nake son na yi. Shi yasa idan na buga ƙasa nake ganin kuɗi. Dan Fulani idan kuɗi kake son ka yi, za ka kawo mana ƙashin ƙugun ƙaruna saboda da shi za a yi maka kuɗi. Sannan za ka kawo mana zabi farare da baƙaƙe, za ka bayar da kuɗin aiki naira 500. Idan ba za ka iya samu kuma ƙashin ƙugun ƙaruna ba, to za ka ba da 500. A ba aljani ya je dajin Zandiriya ya ɗauko ƙashin. Kaga sun kama miliyan 1 kenan. Yanzu ƙasa za ka bayar ko account za ka tura. To kai boka, kai da kake yin kuɗi me za ka yi da kuɗi? In gaskiya ne me yasa baka yi kanka ba? Zalumman banza haka kuke yi, kuna cutar mutanen da shedan ya fi karfin su. Macutan banza wallahi ku je ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Don idan kuka mutu kuna wannan aikin kun yi asara babba. Kai dan Fulani kar ka faɗa mun shirme. Ka iya bakin ka yanzu zan mayar da kai zabo. ƙarya kake yi wallahi boka, kullum ina neman tsari ga Allah ya tsare ni daga sharrin shedan da shedanu da macuta kamar ku. Dan Fulani yau lalle ka kira ruwa, don sai na yi maka aikin da ban taɓa wa wani ɗan adam ba. Tafi za ka gani. To ubanka zan gani. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana sakonninku ta message. Mun gode. Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka, saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai kaddara maka ba. Na biyu shine aikinka babu wanda zai yi maka, saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya, domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi ƙoƙarin ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.